don haka samari mu bi koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallama. In aka fahimci wannan jawabin, kar a damu da duk wanda za a ganshi a gidan rediyo ko a cikin gidan TV ko a wannan social media. Yana da kyau in kana da wayo da hankali da imani da tunani, akwai lafazin da mutum yana fara ko daga lokacin ko ganin hotonsa kai ka wuce kawai. Lafazin bakin mutum ana gane shi da shi. Idan zuciya ta gyaru, magana gyaruwa take. In zuciya ta ɓaci, magana ma sai ta ɓaci. Shi ne sai ga mutum ana cewa malami malami, sai ga yana rikida kamar hawainiya. Ya hau kan mimbari ya karanta alkur'ani yau, gobe ya hau ya zagi 'yan siyasa, jibi ya hau ya shirya drama, gata ya hau ya zama ɗan daba. Malami fa, malami na addini, yau malami, ko kuma in ce yanzu malami, an jima kaɗan ɗan siyasa, an jima kaɗan ɗan drama, an jima kaɗan ɗan daba. Malami ya tsaya malami kawai. 'Yan siyasa ko shugabanni in suna da wani abu, je ka gaya musu, kai ba malami ba ne? Me hikiman kai ta bambami a social media don su san ka su baka shinkafa? Je ka ci shinkafa. Gubar da ta kashe su ita za ta kashe ka. Shugabanni da ake gani kake sha'awarsu ko addu'a ake musu, duk shugaba abin tausayi ne, ba wani abin sha'awa ba ne a wurin sufaye. Za ka gan shi babba ko gidan shi babba, motar shi babba, rigar shi mai kyau, duk haramun ne. Haramun ɗin kuma har da na marayu a ciki, da na talakawa marasa ƙarfi waɗanda ba yadda za su, sai dai Allah ya ƙwatan musu, kuma zai ƙwatan musu. Kai kuma irin wannan ne ke burge ka. In kana da ɗan uwa ya zama shugaba, addu'a za ka ta yi mishi, Allah ya taimake shi ya mulkin nan lafiya ya gama lafiya, amma ba zagi ba. Ba a zagin shugabanni, addu'a ake musu, Allah ya taimake su akan mulkin su yi lafiya, ba su kwashe kuɗin bayin Allah ba, kuɗin talakawa, sannan ba su zalunce su ba.